ba mu gamsu da hukuncin da aka yankewa Sheikh Abduljabbar ba, ji almajiransa. Almajiran Sheikh Abduljabbar sun ce akwai abubuwan da ba su gamsu da su a cikin hukuncin kotun da ta yanke ba. Wannan na zuwa ne bayan hukuncin da mai shari'a na babbar kotun musulunci ya samu da laifin aibata fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wa'azinsa da shari'ar ke cike da cece-kuce, haka ma hukuncin kisan da aka yanke masa ta hanyar rataya shi ma a yanzu yana tattare da wannan kace na ce din. Yayin da kusan mutane da dama suke ganin hukuncin da ya dace da tuhume-tuhumen aikata a sabo akan fiyayyen halitta da aka samu Sheikh Abduljabbar da laifi. Wasu kuma musamman wasu ɗalibansa suna cewa ba a yi la'akari da hujjojin da malamin nasu ya gabatar a gaban kotun ba a wajen yanke hukuncin. Sai dai kuma ɗaliban nasa sun shaida wa BBC cewa su masu biyayya ne, amma a cewarsa shari'a tana cike da ayoyin tambaya. Wannan hukunci na yau dai shine kusan babban labari da ya karaɗe ba kawai jihar Kano ba, har ma da sassa musamman arewacin Najeriya. Akasari dai hukunci irin wannan yakan zama babban kalubale musamman ga mahukunta wajen zartar da shi. Babbar kotun musulunci dai ta ce yana da kwana 30 ya ɗaukaka ƙara. Yanzu dama ta rage ga Sheikh Abduljabbar, duk da yake har lokacin da ake yanke masa hukunci yana cewa bai aikata laifi ba. Sai dai batun miƙa wuya ga hukuncin yanzu a zuba ido a gani ko zai yi amfani da wannan damar ko akasin haka. Kuna sauraron waɗannan ƙayatattun shirye-shirye ne daga tashar SST Hausa TV. Ku yi mana subscribe domin kasancewa a kodayaushe tare, sannan kuma mu iya sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayataccen shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar SST Hausa TV tana alfahari da kasancewarmu tare da ku. Domin wannan tasha kacokan an yi ta ne domin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.